rikito, na haɗa hankali na kanki duka na karkato. Zan bi ki ko ina ko da kin tafi Sokoto. Tun da kin zamo mai mulki a zuciya na baki mukami. Haba sahibi biyo na mace in baka madara, fura da so da kauna zan damu da kankara. Wai dan ina a barni ni barai na karkara, musa ta so ayo da sarewa ko da ko a sa masa gurbi. Doki nake akan soyayya zana yau rawa, na samu yar fara mai kyau mai kau da damuwa. Da mun fahimci juna sai mu sanar da 'yan uwa, dole mu faɗa gida komai kunya kawai mu san ya zami. Wata mai kyau da kwalliya, na ɗaura ɗan mara ni ne zan ba ta kariya. Mai hankali da tarbiyya kuma ba ta shariya, su ko wasu 'yan matan in ka bi su sai su sa karami.